so na mu ja gyara a kana iya kwamitin kadai kai sigina kai dalla ku ban gama da ku ba sai sun ja baya fa da ke wayannan za a yi wannan ku bari a hakan yayi soke mana yayi mana me kike so bakin gelen wai za ta karba ya sauka dan ba ta yi wannan bakin gelen bai sauka ba to ba ki wannan rigar ki zamana kama da himma sosai fannin education birni da kauye karɓar ilimi ba tension mata maza a yi karatu ga abu demotion ilimi ya jigon rayuwa kau da hypertension in har mun kayo ilimi babu relegation knowledge is life to sai ku ji motion zai kiran sidi bawa ilimi ya sa gaba cinta Allah ya yi ma kyauta ne mu zai kirga kara gode Allah mai girma Amira da gwamna mu zai kirja mu je zuwa jarumin maza mu zai kirjo mu gaida mai girma ka shuka ayyukan gairi a sabon tammati zan takaitawa karban gaji ba waka irin ta manya aya ban saba balle da yin